All Toshiba TV. Please subscribe, like and share for more videos. Toshiba, karatu ne baka yi ko kuma karatun ne baka ganewa? Shi yasa ko da yaushe idan aka zo exam kake faduwa. Me dalilin hakan? Duka kwana 365 gare mu a shekara. Ranar Juma'a ranar ibada ce, hutu muke ranar ba a karatu. Muna da Juma'a guda 52 a shekara. Idan ka cire saura kwana 313 a shekara ɗaya. Sannan akwai hutun ƙarshen mako ranar weekend. Muna da kwana 60. Idan ka cire saura kwana 253. Awa ɗaya da mutum zai motsa jikinsa a yini, hakan yana da mahimmanci. Kaga kwana 13 kenan a shekara. Saura kwana 116. Cin abinci a nitse, hakan yana kawo ƙarin lafiya. Minti 15 da safe, minti 30 da rana, minti 30 da yamma. Magariba kenan. Hakan yana nufin cin abinci kadai yana daukan kwana 19 a shekara. Kaga kenan saura kwana 97 a shekara. Awa ɗaya kadai da zaka sada zumunta a dandalin sada zumunta yana daukan kwana 15 a shekara. Kaga sauran kwana 82 kenan a shekara. Kwanakin jarrabawa mafi karanci kwana 42. A zangon karatu kaga sauran kwana 37 a shekara kenan. Hutun kwanakin shekara irin su babbar sallah, karamar sallah, ranar samun kan yancin ƙasa da dai sauransu ga sunan mafi karanci kwana 10. Kaga saura kwana 27 kenan. Rashin lafiya, kasala da dai sauransu ga sunan suma mafi karanci kwana 7 a shekara. Kaga saura kwana 20 kenan. Kallon fim ɗin awa 1 da rabi a kullum a kowace rana irin su daɗin kowa, labari na, gidan badamasi da dai sauransu wanda zai yi kimanin kwana 19 a shekara. Kaga saura kwana ɗaya. Wannan rana ɗaya da ita ɗaya ce muke amfani da ita wajen murnar zagayowar ranar haihuwar. Haba malam, sai ka ce abin nan ba lissafi ake ba. Yau kuke koya mana mas abin nan komai a lissafi yake, gashi a zahiri kowa yana gani kuma kowa ya san haka ne. Wanda suke comment section ma sun san haka.